alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a nan tasha mai albarka ta DCTV Africa. So a takaice a wannan bidiyon zan mana bayanin yadda mutum zai yi waɗannan tags ɗin na CryptoRank, don mutane da yawa sun yi ta tambaya ta ya za a yi waɗannan tags ɗin guda biyar a yi su create da wannan da wannan da wannan da wannan guda biyar ɗin nan, ya za a yi su. So a takaice abin da kake bukata wajen yin wannan tags ɗin, kana bukatan kai downloading application na CryptoRank. Gashi nan wannan, idan kana amfani da Android ne zaka je Play Store. Idan ka je Play Store sai ka yi searching na CryptoRank. So za ka ga application ɗin nan, wannan CryptoRank tracker and portfolio. So sai ka installing din shi. Idan ka installing din shi ya gama downloading sai ka danna open. Idan ya bude sai ka zo bangaren hagu can sama sai ka taba wannan layukan guda uku. Idan ka taba wannan layukan guda uku sai ka danna nan wurin da aka rubuta create account. Idan ka danna wurin da aka rubuta create account zai kawo ka nan wurin ya ce ka sa email sannan ka sa password. Idan ka sa email ka sa password sai ka danna wurin da aka rubuta create account. Gashi nan za su ce maka sun tura maka email, ka je kai verify email ɗinka. So daga nan sai ka tafi email ɗinka. Idan ka zo cikin email ɗinka za ka ga sun turo maka email na cewa kai verifying account ɗinka. So idan ka zo nan gashi nan inda za ka yi confirming email, so sai ka zo ka ce nan wurin click here to activate your account. So idan ka yi danna wurin da aka rubuta click to activate your account zai kawo ka wurin da zai nuna maka cewa your account has been verified. So za ka dan jira shi kaɗan. Okay, so gashi nan ya ce thank you for registration, ya nuna maka cewa your account has been verified. So the next thing da aka yi shine zaka zo ka shiga cikin CryptoRank. Idan ka shiga cikin application naka na CryptoRank zaka zo nan bangaren hagu ta can sama zaka ga wannan layukan guda uku, sai ka taba su. In ka zo sai ka danna login. In ka danna wajen login sai ka sa email da password ɗinka. So idan ka gama sa password ɗinka sai ka zo ka danna login. Idan ka danna login shikenan zai kawo ka nan wurin. So idan ya kawo ka nan wurin, the next thing da zaka yi shine zaka koma cikin wannan app ɗin. Sai ka zo nan wurin, ga nan wurin da aka rubuta watchlist. Idan ka zo wajen watchlist sai ka ce create watchlist. So sai ka sa mishi suna, misali chains ko wani abu makamancin haka, ce create watchlist. So sai ka zaɓi coin, ka ce add coin. Misali a ce zan adding ton, zan yi adding tron, zan yi adding dogecoin, zan yi adding bnb, zan yi adding solana. So sai in ce save selected coins. Shikenan yanzu na yi adding wannan watchlist dina. So the next thing da zan yi shine zan zo in saka alert. So idan na saka alert shi ma zan sa add alert. So zan ce maybe bnb. Idan bnb ya haura 610 USD a mun alert. Okay, maybe in ce kawai a tura mun ta push notification. Okay, zan kara wani misali, zan sa maybe misali dogecoin. Okay, idan ya zo wannan price din sai in ce add notification. Yanzu na saka alert na coins guda biyu, maybe zan iya ƙara wani ma, misali maybe ton. Idan ton ya kai $5 da wani abu a alert. To yanzu na yi alert, na yi creating alert, na yi creating watchlist, sannan na yi creating account. So yanzu abin da ya rage mun shine in je in yi connecting telegram dina da wannan account din na CryptoRank. So shi kuma wannan zan tafi kan browser dina. Idan na zo kan browser sai in shiga CryptoRank.io. So idan na shigo CryptoRank.io zan shiga ga wani layuka guda uku nan daga bangaren dama can sama. So zan zo in ce wajen da suka rubuta sign up din nan zan taba. So idan na zo maimakon sign up ga login a gefe sai in danna login din wannan, sai in sa password da email din da na bude wancan account din da shi. Idan na sa password din sai in sa login. So yanzu na yi login in. So zan yi skip. Idan ka yi skipping sai ka ƙara dawa wajen layi ukun wannan, sai ka taba inda wannan da aka rubuta wannan suna minute b din nan, sai ka taba shi. Idan ka taba shi sai ka zo ga nan wurin da aka rubuta connect telegram gashi nan, sai ka taba shi. Idan ka taba shi sai ka kwafi wannan username din, ga wani bot nan, wannan at CryptoRankalertbot.com, sai ka yi copy link test.
idan kai copy sai ka dawo sai ka shiga cikin telegram ɗinka. Misali yanzu zan shiga cikin telegram ɗina. Ok, idan na shigo cikin telegram ɗina sai in yi pasting wannan telegram bot ɗin. Idan na yi pasting ɗin shi sai in zo in taɓa shi. Idan na taɓa shi gashi nan zai nuno mini, sai in danna start. Idan na danna start sai in ƙara komawa cikin wannan website ɗin. Ga wani code nan da aka ce in kwafa, sai in taɓa shi, na kwafi wannan code ɗin. Sai in ƙara dawa cikin wannan telegram bot ɗin, sai in yi pasting ɗin shi. Ina yin pasting ɗin shi shikenan zai nuna min CryptoRank bot successfully initiated, you receive a notification kaza kaza kaza. Kana dawowa yanzu cikin nan wurin zai nuna maka cewa telegram ɗinka has been connected successfully. To wannan abubuwan guda uku da na yi downloading CryptoRank app, na buɗe account, na yi verifying email, na yi creating alert, na yi creating watchlist. So sannan yanzu na zo ta website na yi binding telegram ɗina. To yanzu bari ku gani, idan na zo na shiga cikin CryptoRank ɗina na ce launch app, ko zan zo wajen tax. Idan na zo wajen tax zan yi claiming wannan daily claim ɗin da ake yi. So idan na yi zan zo inda tax ɗin suke ga sunan. So zan ce yawan wannan da suka rubuta create account and link, zan yi kamar zan yi creating, sai in yi back. Ina yin back gashi nan ya nuna claim, sai in yi claiming ɗin shi. Ok, so suka ce create alert, shi ma zan taba shi, sai in yi kamar zan je in yi creating alert. Already na riga na yi claim, sai za su nuna min claim, shi ma na gama shi. Sai kuma download app, shi ma zan taba shi, zan yi kamar zan je in yi claiming, zan je kamar zan yi downloading, sai in yi back. So zan yi kamar zan tafi Google Play Store, sai in dawo gashi nan shi ma yayi, sai in yi claim. Suka ce create watchlist, shi ma zan taba shi, zan yi kamar zan yi creating, sai in dawo in yi claiming. So yanzu abin da ya rage mun kawai shine in yi creating portfolio, shi kaɗai ne ban yi ba. Ok, so zan ƙara koma cikin mobile app ɗin wannan na CryptoRank, taba shi. In na taba shi ga portfolio nan wurin da suka rubuta portfolio a ƙasa, sai in ce web3 portfolio. So a wannan web3 portfolio din zan je in kofo wallet address ina. Misali ina da maybe misali wallet address dina na Trust Wallet. Misali zan kofi wallet address na Trust Wallet. Zaka iya amfani da koma wane wallet ne da kake ganin zaka iya amfani da shi. Zaka iya amfani da wannan so zan kofi wallet address ina na Ethereum. Okay, to zan zo in saka shi. Idan na saka shi sai in ce add wallet. Shikenan yanzu na yi adding wallet, gashi nan ya nuno min duk coins ɗin da nake da su. So zan koma yanzu cikin wannan telegram ɗina, shi ma sai in yi claiming. Gashi nan sun ce create portfolio, so zan yi kamar zan yi, sai shi ma already gashi nan ya nuna claim, sai in yi claiming. Shikenan wannan shine yadda za ku yi wannan tax ɗin gabaki ɗayan su, kun ga mun gama da su. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani sabon update shi ma insha Allah zan saka mana shi in Allah yadda. Thank you very much.